Ministan tsaro a Najeriya Badar Abubakar ya bayyana cewar za su tabbatar da ci gaba da bada kariya ga duk wani jami'in soji da yake aikinsa akan tsari. Ministan ya bayyana haka ne a wannan rana ta ranar Laraba 12 ga watan 11 na shekarar 2025 a daidai lokacin da yake amsa tambayoyin manema labarai a birnin tarayyar Abuja wajen taron da aka saba gudanarwa na tunawa da jaruman sojojin Najeriya waɗanda suka gabata na shekarar 2026 kenan da ya gudana a wannan rana, inda Badar Abubakar ya bayyana cewar duk wani jami'in soji da aka samu yana gudanar da aikinsa bisa jajircewa da jarumta akan doka da oda, to tabbas rundunar soji ba za ta zuba ido a wulakanta shi ko a ci mutuncinsa ba, za ta ci gaba da ba da kariya akan dukkanin jami'anta. Ministan ya kuma ƙara da yabawa da jinjina ga jami'an sojojin da suka rasu a bakin aikinsu na yunkurin kare ƙasa da mutunci da martabata. Wannan yana zuwa kwana ɗaya ta bayan satoka sakatsi da aka samu tsakanin wani jami'in soja mai suna AM Yarima da kuma ministan babban birnin tarayyar Abuja wato Nyesom Wike, wanda duniya ta gani yadda sojan ya tsaya a gaban Wike tare da tabbatar masa da cewar umarni ya samu daga sama akan takaddamar wani fili da ake zargin filin mallakin tsohon shugaban hafsin sojin ruwa ne, da aka yi ta tatabirza har ta kai matakin da ministan Abuja ya juya ba tare da shiga wannan fili ba, kamar yadda aka baiwa shi wannan jami'in soji wato Yarima umarni ya tsaya a wannan guri. To fa an sake yin kacibis tsakanin tsofaffin gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje da kuma sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, kamar yadda idan ku yake gane muku. Hadda tsayawa? Salamu alaikum. Hadda tsayawa? Siyasar Kano, wannan kacibis din ta faru ne a wannan rana ta ranar Laraba 12 ga watan 11 na shekarar 2025, inda suka yi kacibis a gidan tsohon gwamnan jihar Bauchi wato Adamu Ma'azu, wanda suka je masa ta'aziyyar rashin mahaifiyarsa da yayi, da kamar yadda idan ku yake gane muku tsohon gwamna Kwankwaso da tsohon gwamna Ganduje sun gaisa da juna har ma aka samu raha da daukar hoto a tsakanin juna. Hadda tsayawa? Duk da cewar 'yan siyasar guda biyu na daga cikin 'yan siyasa da ba a ga miciji da juna, da suke da sabanin ra'ayi da bambanci da kuma zazzafar siyasa a tsakani. Wannan yana zuwa kwana ɗaya tak bayan kacibis ɗin da aka yi da gwamnan Kano mai ci Abba Kabir Yusuf da kuma tsohon gwamnan Kano wato Ganduje a jiya Talata 11 ga watan 11 na shekarar 2025 da suka da a filin tashi da saukar jirage. Siyasar Kano ko yaya magoya baya kuma?